A yau a wannan bidiyon zan nuna ma 'yan uwa yadda su nemi makaranta a kasar Saudiya, wato a Imam Muhammad bin Saud Islamic University da ke kasar Saudiya. Wannan makaranta ta fara a matsayin kwaleji a shekara ta 1953, wanda daga bisani ta koma jami'a a shekara ta 1974 a kasar Saudi Arabia, wato a Riyadh. Wannan makarantar suna da bangarori kamar haka: suna da College of Shari'a, suna da College of Islamic Studies, suna da Engineering, suna da Medicine, suna da kuma ɓangaren languages na yarurruka kenan da ya shafi duniya gabaki daya. Sannan wani makarantar su maka albishi a cikinta suna da sharuɗi kamar haka: ya kasance cewa duk ɗalibin da zai nemi wannan makarantar ya kasance cewa shekarun shi ba su kasa da 17 ba zuwa 25. Sannan abu na biyu, kowane ɗalibi ya kasance cewa yana da takardun makaranta wanda suke na ƙa'ida ne, wato kamar an shaida da cewa makarantar an santa a ƙasansu. Abu na uku, kar kasance cewa ɗalibi ya samu jami'a a wannan ƙasan, wato kamar ya samu wata jami'a da take wannan ƙasan a wannan shekara. Abu na hudu, kada kasance cewa ɗalibi yana da matsala da hukumar 'yan sanda ko wata hukuma da take a ƙasar shi. Abu na biyar, kasance kowane ɗalibi ko wani wanda ya taɓa karatu ƙasar Saudiya kasance cewa ba koransa aka yi ba daga ɗaya daga cikin jami'o'in da ke ƙasar Saudiya. Abu na shida, kasance cewa kowane shi da zai nemi wannan makarantar kasance cewa tana da wani muharrami ko kuma wani uwa wanda yake zaune a ƙasar Saudiya ya cika ƙa'idojin zaman ƙasan. Abu na bakwai, ya kasance cewa kowane ɗalibi ne wani makarantar kasance cewa yana da medical check-up, wato takardar shaidar asibiti na duba shi cewa lafiyarsa launar da cikakken lafiyar kafin tafi wannan makaranta. Abu na takwas, kasance cewa kowane ɗalibi yana da taskiya, wato kamar a ce good character na makarantar ka, ko kuma na shaidar cewa wani malamin ka ya rubuta maka wata takarda wanda ya tabbatar da cewa hankalinka ko kuma natsuwanka ko kuma tarbiyyanka ta cika. Da zarar mutum cika sharaɗan nan kuma Allah ya sa sun ba shi admission a makarantar, za su ɗauke mishi abubuwa kamar haka: za su ɗauke mishi visa, za su ɗauke mishi ticket, za su ɗauke mishi kuɗin kashewa, sannan kuma za su ba shi abinci, kuma za su ba shi wurin kwana, sannan kuma kowane ƙarshen wata za su ba shi albashi, wato kamar kuɗin kashewa kenan kowane ƙarshen wata. Takardun da ake buƙata domin su yi wannan makarantar su ne kamar haka: na farko international passport, na biyu secondary certificate, wato shaidan gama secondary. Abu na uku, suna neman medical check-up, wato na lafiya na jikin ɗan adam. Abu na hudu kuma suka ce ka bi su online ɗinsu domin cike wannan makarantar. Za ku lama ajiye muku link a ƙasan wannan bidiyo domin cike wannan makarantar. Kar kuma da cewa sun buɗe wannan makarantar ne domin ɗiban sababbin ɗalibai na wannan shekaran a 27 ga watan tara shekara ta 2022, sannan kuma za su kulle ta ne a 11 ga watan 10 shekara ta 2022. Da kar kuma da mana sharing domin yan uwa su amfana, sannan kuma da mana alamar liking da kuma subscribing da kuma ƙararrawa da zarar mun sake sabon bidiyo za su sanar da ku.